Wani lokacin idan ka siya a kasuwar Forex zaka ga an siyar, haka idan ka siyar a kasuwar Forex zaka ga wani lokacin ana siya. So ta yaya ya kamata mutum yayi trading a wannan kasuwa kenan? Duk lokacin da ka siyar aka siya to kai fa kana cikin faɗuwa, sannan lokacin da kuma kake siya ake siyarwa to nan ma kana cikin faɗuwa. To ta ya mutum ya kamata ya gane wannan harkar kuma ya kautar da wannan matsalar da take faruwa a kasuwa? Shine ilimin Forex ko da analysis ko kuma entry na kasuwa yake zuwa. So a wannan bidiyon insha Allahu zan nuna mana hanyar da za mu yi mai verifying entry kafin ainihin a yi wannan abun a wannan kasuwar insha Allahu. Kafin misali buyers su shigo ko sellers su shiga inda ya kamata ka shiga. Amma ina gaya mana kafin ka fara amfani da wannan strategy ka tsaya ka yi backtesting, ma'ana ka duba data na baya ka ga shin ya yake aikinsa. Idan har ka riga ka gane shi za ka iya ɗorawa insha Allahu. Amma kafin na fara wannan bidiyon kai tsaye ina so na gaya mana cewa duk wanda bai yi rijista da wannan broker ba, misali EXCO broker kamar yadda kuke gani, akwai link a description zan ajiye, gashi nan EXCO broker su ne zaka ga an sa excotrader.com shine website ɗinsu. Idan kana so ka yi rijista zaka zo ka danna open an account, za su baka dama misali ka buɗe demo account ko live account. Yanda zaka idan ka zo kai clicking wannan gurin open an account kana dannawa zai kawo ma, zai baka option guda biyu cewa open demo account, that is MetaTrader 4 ko kuma open live account. Idan live account kake buɗewa akwai link da zan ajiye a description wanda direct zai kai ka nan gurin. Idan kuma demo ne, ma'ana practice account zaka buɗe zaka danna nan zai baka dama duka shigar da information ɗinka. Idan kuma kana da shi kawai zaka je kai login. Kamar yadda kuka sani bayanin da na yi a gaba cewa dukkan wani broker yana da abubuwan da ya kamata misali mutane su duba da komai da wasu abubuwa. Nan suna da partnership program wanda zaka karanta zaka gani gashi nan yana da amfani in kana so kai joining. Kamar yadda aka faɗa, join our partnership program, fast payment, live commission, partners dashboard, dedicated partner support. Wannan duk zaka iya joining insha Allah. Da ka zo kana so ka zama kai partnering da EXCO, abinda kawai zaka yi zaka zo ka danna join din nan zai baka dama, shi ma zaka dan dinga samun commission da kuma ainihin dashboard naka na kanka. So broker ne wanda ya tattara abubuwan da dukkan wani broker mai inganci ya kamata ya tattara su, da hada daga abin da ake kira fast order execution, kowa yana bukata real time quotation kenan. A wannan real time quotation din shi ake bukata. Sannan suna da award winning platform, misali Windows, iOS, sannan Android duk suna amfani da shi. Leverage din su from 1:1 up to 1:1000 duk zaka iya yi. Gashi nan misali wannan wa'anda misali in kana so ka yi amfani da leverage babba ko karamin leverage. Sannan suna da spread low market spread wanda EXCO za su baka dama ka yi wasu abubuwa. Wajen buɗe account kuma step 3 kawai kake bukata ba tare da ka wani ɓata lokaci ba. Za ka yi misali za ka yi 3 step to your first trade, abinda kawai za ka yi wannan step guda 3 shi za ka bi. Na farko za ka yi registering account ɗinka, sannan na biyu misali step na biyu kamar yadda kuke gani gashi nan za ka zo misali ka yi register na farko. Na biyu za ka yi depositin kuɗi, kuma wajen deposit sun ba ku damar yadda za ka yi deposit. Duk deposit prepaid method da ka ɗauka akwai hanyar da za ka yi. In kana tunanin za ka yi deposit da dala ne, so baka da matsala, akwai yadda suka yi providing yadda za ka sa musu naira su yi maka depositin dola insha Allah. Sannan na uku abinda kawai za ka yi bayan ka gama deposit kuɗinka, kawai number 3 za ka zo ka fara trade. Idan ma baka iya trade ba, shine dalilin wannan bidiyo da aka samu muke koya muku domin ka sanya zaka shiga kasuwar da kanka. So ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu zan so a ce na ganka kama kai joining EXCO ka je kana trading tare da su in Allah yarda. So kai tsaye yanzu zamu koma kan chat ɗin mu fara bayani. Kamar yadda kuka sani a baya lokacin da kasuwa take wannan bangaren misali take nan gurin, na nuna mana cewa kasuwa tana uptrend ne, kuma muna da potential wanda aka samu news a kasuwar muka tafi tun daga nan gashi nan kasuwa tana trending. Na yi bayanin yadda za mu shiga mikacin wannan moves da komai da wasu abubuwa. So yanzu kuma insha Allah zan dan nuna mana wani strategy ne wanda fullback ne. Kamar yadda muka gani cewa kasuwa ta haka sai ta haka sai ta haka, to wasu mutanen misali gashi
nan ta haka wasu mutanen nan gurin suke targeting. To ta ya zan yi targeting nan gurin nima na shiga kasuwa? Lokacin da kasuwa ta yi sama so kaga gurin tsada ne, so zan dan jira ta na bata lokaci ta zo nan gurin sai na yi. So insha Allahu shine nan gurin da na dan zagaye nake nuna mana iya nan gurin. So gashi nan abin da zan yi zooming chart ɗina, mu sani cewa muna kan ainihin ta Euro USD GBP USD ne for our time frame. So tunda dai haka ne, nan gurin zan yi zooming sai na ce ai a nan gurin kasuwar downtrend take, misali tana downtrend ne, gashi nan downtrend take yi, kuma a downtrend din na riga na san cewa idan aka sami misali aka kulle waje sama da ƙasa, so mun samu channel. Nan gurin da muke gani misali sorry bari in koma, in kuka kula muna da first touch, muna da second touch, sannan an yi breaking a touch na uku. Kamar yadda na faɗa, idan kasuwa ta yi breaking za ta zo ta yi pullback, ta yi retesting na wannan trend line ɗin. So shine, sannan ta nan muna da first touch amma ba mu samu second touch ba, muna da first touch, muna da second touch. To wannan shine, tunda mun kulle sama da ƙasa muna kiran shi channel. To yanzu a hakan gashi ina so ni ma na shiga a nan gurin na shiga kasuwar a nan gurin, ba sai an yi breaking an dawo ba. To ta ya zan yi na samu wannan abu? Shine za ka yi wannan abun ta hanyar amfani da RSI indicator, suna kiranta relative strength index. Ta yaya zan saka wannan indicator? Za ka zo wajen nan da aka sa function a bayan ka sa trend line ɗinka kenan, za ka zo ka danna, kana dannawa sai ka shiga nan gurin. Da ka shiga nan gurin sai ka je gurin da aka rubuta RSI, za mu ganta a nan gurin. Misali za mu sai kai scrolling, za mu ganta nan gurin. Wannan ita ce da ake kira RSI, za mu zo mu saka ta, sai ka taba, kana tabawa wannan setup din gaba ɗaya shi za ka yi amfani da shi. Da ka danna ka gama setup din ka saka, zai baka don, za ka zo ka danna don. To kana danna don sai ka zo ka danna wannan baya, misali za ka zo ka danna baya, ka koma ga wani aro nan sai ka danna, ya dawo da kai. So idan kuka kula za ku ga yanzu chart ɗinmu ya rabu gida biyu. Za ku ga muna da nan gurin, sannan muna da ainihin candlestick. Wannan na ƙasan shine ainihin indicator mu, wannan kuma na saman shine ainihin chart ɗinmu. So don haka kowanne za mu yi amfani da shi. Abinda kawai za mu yi yanzu abu ne mai sauƙi, za mu dinga kula da ainihin wannan layin na sama na RS da wannan layin na ƙasa. Yanda abin yake, idan price ya zo ƙasan nan, wannan layin na ƙasa yayi haka, to ana kiran wannan gurin oversold, ma'ana kasuwa ta je wajen araha kenan, ta je wajen araha. So don haka koya price ya dan faso ya dawo saman layin kaɗan, to mutane suna bayin kasuwa a wannan lokacin, suna bayin kasuwa a wannan lokacin. Haka idan price ya zo wannan saman, misali price ya zo wannan saman, misali ya zo wannan saman, shi ma ya zo yana tafiya, shi kuma nan gurin ana kiran shi overbought. To idan kasuwa ta dan shigo ko yaya ne, ko da motsi ɗaya ko da minti ɗaya ta shigo, so nan ma mutane suna selling a nan gurin. So kaga kenan a nan ƙasa in kasuwa ta zo za ka yi buying, haka idan tana sama ta dan fasa ko yaya za ka yi selling. Sannan sai ka gwada, ba koyaushe ake wannan abun ba. So duba da yanayin nambobin, za ka duba ka ga wacce nambobi take amfani da shi. Idan muka duba za mu ga saman ai 70 ne, sannan kuma muka duba muka ga ƙasan 30 ne. So don haka idan kasuwa ta zo ƙasa da 30, wannan ana kiran shi overbought, oversold, ma'ana kasuwa ta je gurin araha, an je an kai makura wajen siyarwa. So haka za ka yi buying a wannan lokacin. So ta yaya zan yi trading na shiga wannan, nima na amfani da wannan indicator na samu irin gurin nan na trading? Tunda na san kasuwar uptrend take, tana trending, ko kawai zan zo daidai gurin da price ya tsaya, mu kaddara cewa duk ba a yi nan gurin ba, nan gurin duk ba a yi su ba, a nan price yake. So kawai zan zo na samu, sai na saka misali horizontal line na, gashi nan zan zo na saka shi a nan gurin. Kun ga na ajiye shi. To kawai abin da zan yi, na riga na ajiye shi. To tunda za ku gani, to a nan gurin misali, nan gurin shine signal na farko da yake fara nuna cewa kasuwa ta yi oversold, ta taɓa layin. So da ta taɓa nan ma ta zo ta ɗan ƙara taɓawa, nan ta zo ba ta ƙara taɓawa, ta ƙara komawa. To tunda ta ƙara komawa, abin da kawai zan yi yanzu sai na ce to tunda ta taɓa na uku, abin da zan yi sai na duba wani abu da ake kira divergence. Zan duba wani abu da ake kira divergence a daidai nan gurin. So abin da kawai zan yi sai na zo sai na samo trend line ɗina, gashi nan misali zan zo na sami trend line ɗina, sorry,
sai na zo na zana shi. Misali sai na zo gashi nan daga wannan inda ta taɓa ɗin zuwa nan, zuwa inda price ya tsaya gashi nan na zana. Gashi nan misali sai ka jawo shi tun daga nan. Gashi nan sorry. Ina abin namu yake ne? Gashi nan na zana nan. So nan shi ma layi na ƙasa misali sai na zo shi ma sai na zana shi. Gashi nan wa'annan guda biyu. So kun gani? So wannan shi ake kira divergence. Idan ka duba sai ka zo ka ƙara saka wani horizontal line ɗin a nan gashi nan. Gashi nan misali shi nan zan zo na ƙara saka wani horizontal line ɗin a nan. Gashi nan na saka shi. So kun ga a cikin iya column ɗin nan kawai da na saka gashi nan za ku ga kasuwar a wannan RSI ɗin tamu kasuwar sama take, tana nuna bullish market, amma kuma a price chart ɗinmu a nan gurin kasuwar ƙasa take. To wannan shi yake nuna divergence, confirmation ne da yake nuna cewa kasuwa sama za ta yi. Tun da gashi a nan kun ga uptrend ne amma a nan tana downtrend. To wannan shi yake nuna cewa an gama taking stop loss na mutane, kasuwa za ta juya akala, kuma price ya je oversold ya gama yana buƙatar tashi. Ina fatan an gane wannan strategy ɗin. Idan ma ba a gane ba, duk abin da baka gane ba mu haɗa a comment section sai kai mana tambaya. Idan baka yi register da link ba, akwai link a description. Amma abin da nake so in gaya mana shine idan kasuwa ta je below 30 ana buying ne, buying ake. Haka idan ta je above misali ta je above 70 ana selling ne. So wannan shine. So wannan kuma additional confirmation ne. Kar ku manta kuna tare da EXCO broker karkashin wannan ainihin channel mai suna EXCO Trader Hausa. A ku danna like da subscribe domin samun daɗaɗɗen bayanai ko kuma daɗaɗɗen videos ɗin da zai ba ku dama ku zama successful a cikin wannan ainihin wannan harka kasuwanci na financial market, ma'ana forex market. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.